sarki mai mulkin duniya bare shi na uwa uba kai kai cuta kai lafiya roƙon da nake yi ma dauki nura ka ba Najeriya kin san za kai mana cutar da ake mana mun kai kara da tayawa ta gurbace mana dukasa warai dubin jama'a cikin mulkin su ai annan kasa warai mun sha wahala cikin mai ya zamto babu wajen mabora farar ajiya Najeriya da kai tsayo daidai mun nuna kawai mun gane irin ka bike dema ba ba bar uwa ce wacce take jin fitina ta samu da fargaba tsoro kuma ba a magana cikin mulkin da tayi an kashe mutane kuntuna kuma duk mu wahala ba wanda ka isa ka kai makara farar ajiya Najeriya da kai tsayo daidai mun nuna kawai mun gane irin ka bike dema ku shi kenan a kullum sai aikin yin kokawa idan an tashi zabe jam'iyyu har guda nawa sai ayyo fadin kunkure UABC za awa sai mai haka su ko fa abinci suke wa gyara farar ajiya Najeriya da kai tsayo daidai mun nuna kawai gane irin ka bike dema yanzu ina batun wai alƙawarin da aka yi mana APC na ji wai wata Najeriyar za su yi mana sana'o'i mai yawa wai har kamfani za su gina yanzu boda su rufe ba wannan abin da suka yi wa gyara farar ajiya Najeriya da kai tsayo daidai mun nuna kawai mun gane irin ka bike dema yanzu in tabbatar muku wata ƙarya ta wuce mun gane gaskiya da mun biye muku dole mu karkace to yanzu madakata muke ƙarshe komai ya wuce balle na biye muku daga ƙarshe ku je ku bale mu da kura farar ajiya Najeriya da kai tsayo daidai mun nuna kawai mun gane irin ka bike mun ji wajen da za a rike mu mu zauna lafiya ba tashin hankali ga mutunta ƙasa Najeriya kama kariya ta zaman to labari ne kan jiya da asalin Najeriya ba mai kishin ta kamar ya nura farar ajiya Najeriya da kai tsayo daidai mun nuna kawai mun gane irin ka bike dema dubin ne makarin ku 090368969 ko kuma 070395273776 shugaban sauraro sai ka riga mun gwada waɗansu ne gashi yanzu muna ce ya haka mun yadda ka jarraba mun gane kai ne waraka sun bata wajen zama na mu ga ƴaƴanmu suna bara farar ajiya Najeriya da kai tsayo daidai mun nuna kawai mun gane irin ka bike dema komai yanzu an gama a wayewa ta shiga duniya jama'ar Najeriya shawara ta ga ta kudan jiya kawuna ku su zam daya kar mu yarda su ce za su biya rike nuran kawai dan aure shi ne zai mana gara farar ajiya Najeriya da kai tsayo daidai mun nuna kawai mun gane irin ka bike dema mun san wancan karana an bar mu da bashi mai yawa PDP su ciyo suka hau kai suka yi wawa da sarki bobi ba ma samun jituwa sun jana su kankwana sanadin haka wasu suke ta bara farar ajiya Najeriya da kai tsayo daidai mun nuna kawai mun gane irin ka bike dema
ce mai gaskiya wani tsoho shi zai rike muka dinga cuku cuku ashe za a yi mana fukuke wahalar yanzu dan muke ba kudi ga farashi suka kara farar ajiya na je ya da kai sayo daidai munura kai mun gane irin ka bike ne ma ya tabbata gaskiya canci sai mun yi musan haka dan ba gado bace balle kai fadin abbar maka 2023 sabuwar jami'a mun haka dora tankwa waziri kada shiri ga kasa ka gyara farar ajiya na je ya da kai sayo daidai munura kai mun gane irin ka bike ne ma sabon ka gare mu talakawa mu ba mu da fargaba dan shehin malamai duka halaye na kamun yawa alkairan nan da kake yi wa al'umma kan bartawa shi yasa muka yo kiran ka a Najeriya zaka kawo da fatara dana an kafa Najeriya mun tashi